الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلنا في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة لا يقام يوم رأنا لها وتب ما نسراني نلقانا إشرين دكرة إجرانا أنكم عن نبي محمد صلى الله عليه وسلم على شكرا تقود دريب تقود أربعين تديا يا جاتي دوتن في قواري نلقانا إشرين دكرة شكرا عفوة النبي إيسا عليه الصلاة والسلام على شكرا تقوتيو دعشرين فوشيبا ما دارد كرشن سوة الجن زاب داشك القايا عشرين دديا إلا كشيبا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Harusun kamu tukang akar. Rana mutuasun.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية ملكنا جوا كهوان الدنيا وابوكوري جدا نينو كيت في الدنيا شكر نو كيت في الدنيا وجيه كيت في كبر يا سر أيوم كتبي كيت في الدنيا سنا متاش كيابا ورايوان بيسو بني كبيرة كشي سو شيء الدنيا وابوكوري بني كربل الدنيا جدا دوبن دي كيا دي ديتا akan tak ingin Allah bingkau siapa orang yang mengubahkan oleh Allah subhanahu sana sunat yang musuh nama awliya mufil hayat dunia dama ajkan dunia ke muni masyarakat so sehingga kita ada nama baga kuaba baga kuaba baga mataba baga diaba maka wala yang mau Allah nafi kata oleh Rasulullah wanda syekh kabar dari sana masa mengapa sebuah imani dan kadara ina cikin ababen da ke damar rayuwar mu da baki da saboda akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna bani adam khuliqu min tabaqati shayta wa in kaga din adam an halice su ne matsayi daban-daban fa minhum man yuladu mu'mina wa yahya mu'mina wa yamutu mu'mina akwai wanda yake mai ta haife shi mu'mini ne ya rayu mu'mini sannan bai mutu mu'mini ومنهم من يولد كافرا ويحيى كافرا ويموت كافرا اكو عندي كذا في شي كافر يرعي كافر يموت كافر شيء ومنهم من يولد مؤمنا ويحيى مؤمنا ويموت كافرا اكو عندي اكو وند ذا اي في شي مؤمن يرعي مؤمن اما كافر يقول الله يا رب كافر في سبيل الله يعني بس وانت شيء كده بس ko wanda nake tsoro kare cika da ne kuma kai ma kai cika da kai saboda kana ke kabar addinin kuma ba san kabar addinin ka ba saboda kunci da masuwa ba ba ta talauci da zamani ya ki ya bar ma kabar addinin ma kai ba ka san ma kabar addinin ba to wannan Allah ba ba zuwa wannan Allah da ba sani ba wanda kuma ba san da har kuma haka na wallahi dan da ba za ka yi Allah ba wa minhu may yuladu kafira wa yahya kafira wa yamutu mu'mina a cikin mutane kuma akwai wanda za a fi shi kafiri ya rayu kafiri amma kafin a jawar Allah ya zama musulmi ya tuwa da kwakwai daya Allah ya karɓe shi ya to Allah na yi komai ko shi ya kamata mutum ka yi imani da kaddara in ka yadda da akwai kaddara na Allah duk abin da yake ya same ka kana saurayi ne ka dogi duka ka dangana shi zuwa ga Allah kowa bai yi ba komai faro sai dai da sanin Allah kullum muna faɗi وما هم بضارين به من احد الا باذن الله وانا بذيكي انتري ما وانا على خير بشيني بسنة الله كسوى الله بشيني نعم الله كجينا بيقدم أن محمد صلى الله عليه وسلم كجينا متأن الدنيا باتريا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا ني بانا من لكم وتكتا sannan ba na iya mallaka muku wata shari'a sai dai in isar muku da manzancin Allah wanda ya kawo magana Allah ya yi aiki da shi shine wanda yake ya jira sai samu sakamako mai kyau a wurin Allah ranar tashin alkiyama kul inni lan yujirani min Allah ahad sa'annan ka ce da su ya kai annabi Muhammad babu wani ɗaya da yake min iya kare ni ni Muhammadu Rasulullah gabar shan azaban Allah na saba wa Allah wala da ajida min dunihi murtahada sa'annan ba zan samu wani mafaka kuma bayan Allah ba ba inda zan iya ungulu lami inda Allah ya ce zai kama ni to she ban mallaka komai abinda nake mallaka illa balagan min Allah wa risalati ay la amliku darran wala amliku rashadan walakinnani amliku iblagu risalati rabbi bana mallakan wata cuta bana mallakan kuma wata alkhairi abinda nake mallaka shine kisar da manzancin Allah wanda Allah ya aiko ni da shi to shi alqur'ani yake muna fazakkir bil qur'ani man yakhaf wa'id ya kai annabi Muhammad ka roki alqur'ani ka gargadar da duk wanda ke tsoron azaba na narkona sa'annan fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kai da mutane wazi wazi yana amfanar da mu'minai sa'annan
shine abinda ya zama wajibi a kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma mutum ya karbi abin yayi aiki da shi ya shiga wuta ko ya shiga gidan aljanna ba nawa bane ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ana alqasim wallahu yu'ti ni Muhammad sunana mai rabawa inna ya ta'din inna ba da karatu amma Allah shi ke ba da karatu shi ke ba da imani amma an mazo Allah bi ibara su ce ku ya yake soka ya sa maka imani wallahi ina mazo Allah ya ke ibara su ce wani ya sa mai imani ya imani wallahi da ya bude zuciya abu dole baba sai da Allah saboda mazo Allah bai san dadin baba ba bai san dadin uwa ba amma ya san dadin dan uwan ku ba saboda shi ya rage shi shi ya mai aure amma karshe ya shi kokarin da Allah bagaya ban soro ba bagaya ban tausayi ba akwai ban soro akwai ban tausayi ranan da mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake mutunce to ranan tashin alkiyama shafa'atul usma babban ceto yana annuna saboda ba bai mu koma ranan tashin alkiyama she inni na je na nemi ceto a wurin Allah yace Allah ya bani sa'annan ceto na ya shafi waɗansu musulmai suna cikin wuta a fitar su ceto na ya samu waɗansu musulmai suna gidan aljanna amma ba matsayin da suke so ba saboda albarkaci na shi a daga matsayin su mazan Allah ya rinka bayani ya rinka bayani da ya shiru shi wanda ya daga hannun shi cikin sa yake ya rasulullah Abu Talib wanda yake shi ne wanda yake yare ne ka ya yi maka aure amma bai imani da kai ba shin ceton ka ya shafe shi fa tanaffasa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi manzo Allah ya kafiya zuciya manzo Allah ya ce ceton ya shafe shi amma ba bai iya fice shi cikin wuta ba yayi mana ceton ka ya shafe shi ba zai fice shi cikin wuta ba manzo Allah ya ce a lokacin farko an sa shi wuta yana kashe wutan jahannama yana kasa kasa amma ceto na ya same shi a fito da shi a cikin wuta jikin shi duka ba shi cikin wuta amma kafafuwan shi guda biyu na cikin wuta sa'an nan kwanyen kan shi na tafasa ba ba mallan Muhammad wanda yake ya rage mamuna ya yau ba bai shi ya shi wuta ba zama Allah bai iya ya shi ba ashe kai ma in kai lissu sai ka kafa da shi dai Allah saboda shi wani bai iya fitta wani a cikin wuta inma wani na iya yi da hukum bayanin addinin Allah ne saboda shi annabi Ibrahim ya ce da baban shi ya abati lima ta'budu ma la yasma wa la yubsir wa la yughni anka shay'a baba don me yasa kake bautar abin da bai gani bai yi amfana maka ko bai baba me yasa kake ya abati inni karja ali min al-ilmi ma lam yatika fattabini ahdi qasrwa tasawi baba Allah ya bani annabi shi bai baka ba abin ya zo gida ka ji magana na ni da kai duka musira ran tashin alkiyama ya abati la ta'budi shaytan baba haka da ake shaytan inna shaytana kana lir-rahmani asiya saboda shi tantura da Allah ya kalle shi ya saba wa Allah ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna li shaytani wali baba ina jin tsoro kada azaban sarkin nan da aka san shi da tausayi amma azaban shi shafe ka saboda Allah mai tausayi amma azaban shi ya iya shafe ka to shi ina jin tsoro wali qala araqibu anta an la da kafiya ar-rahim da in lam tattaki la'udu bannaka wa turni wali qala salamu alayka bai shi Ibrahim abin ya kai haka kuma wallahi kuma ka dai da maganu ka gaba na jajje ni ka in ma da tusi ko ko na jajje ni ka da munan ma na sine maka annabi Ibrahim bai ce dani annabi Allah ba sine ya baba na bai kama ifa da kan ba wa ala salamu alayhi baba Allah ba ka hako mana ma da kake baba Allah ba ka imata ne amma sa astaghfiru wa la rabbi amma ni nanne maka gafara wa bandi na maisa inna hu kana bi rafiya saboda ubangi yana ganin girman da mutunci a jami'a Ibrahim amma da baban bai mutu yana imani ba me ya faru ranar tashi alkiyama a cikin sahih Bukhari bai gidan mu annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam dedi anne ve yahu da baba ve aleyhi gubar takura ana baba baba bana çıkı Allah aleyhi ve ve İbrahim yahudi na imaka biyaya dedi ay kayli baba kayli kayli anne İbrahim bin yahu da ya bi korona la yani mutti Allah ki ve İbrahim ay anne da haram dedi kovani kovani mutkiyamu mutkiya dedi haram Soji ayyi shay'in ta'ayyi soji inda manzon Allah ya mallaka kina isat da manzaj saboda shi manzon Allah yana mallaka shari'a amma shari'a shine bayani inda Allah yake wa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim dalle kai Muhammad kana shiryar da mutane zuwa ga hanya mai gajiya shine bayani mutum ka kama gaskiya shi ba huta so shi abinda manzon Allah ke mallaka kenan isar da manzanci sa'annan ba man yasir Allah wa rasula duk wanda yake ya saba wa Allah sa'annan ya saba da annabi Muhammad jama'a kaifa duk wanda yake ya saba da Allah ya saba da manzon Allah ayar da ke can cikin suratul nisa yace banda Allah banda manzon Allah mutanen kasa al'ada mutanen kasa in dai mutanen kasaba da al'adar su ma Allah ya kawo ka da shirya wa man yushakiki rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda ya la tabi wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira duk wanda yake ya saba da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan ya saba da halayyar mutanen kwarai wannan abin shi da abin da ya jawo ba kai shirin da ke alkiyar masa shi wajen jahanna ashe al'ada muhkama dimalu usul fiqi al'ada ana aiki da shi matan al'ada ne karo da addini ba to shi kana duban wata al'ada koren ka ba komai bane to gurin wayan su wala haka nan da ka ba ka shi na sa kwalli ba ko duk bai sa kwalli ko wala sa kwalli ko fiye kuma sa kwalli kuma musulunci bai ana bai har bai harta sakwalli ba amma an kada ka san misra kai saka sakwalli kai da miji ba to ka sa kwalli sunan ka da mata mata kaga ladan su kenan to shi da an gane ka sa kwalli ana ganin kai mutum banza ashe ko wani gari da irin nasu bai al'ada to amma an al'ada ne karo da addinin musulunci shi ya rabu da shi so shi wa man yasil Allah wa rasula duk wanda yake ya saba da Allah sannan ya saba da bai gida mu annabi Muhammad fa inna lahu nara jahannam to lalle wutan jahannam ya tabbata gare shi khalidina fiha abada za ka tara mai tawaba a ciki idan ya shige ta har abada Allah ke ba gore shi ga wuta to na fara ta wa salati ila ya wa salati illa balagan min Allah wa risalati na inna fasara ki amma to ta hanya na ce la inni la amliku lakum darran wa la rashada ay la amliku lakum darran wa la amliku lakum rashada walakinni amliku tabligh risalat rabbi abinda nake mallaka shine isar da manzancin Allah shine illa balagan min Allah wa risalati sai ke isar da manzancin Allah sa'annan kuma da abinda Allah ya aiko da shi na wa man yasil Allah wa rasula duk wanda yake ya saba da Allah ya saba da annabi Muhammad fa inna lahu nara jahannama lalle wa jahannama ya tabbata gare shi khalidin fiha za a qaddara mai tawwama a cike in ya shiga abadan har abada na hatta suka ce wai a kyale shi na tarabbasu bihi raibal manun na tarabbasu bihi raibal manun mai mai da ku mutuwa sun da yaran shi duka sun mutu in shi ma ya mutu ai mai ya karu Allah ya
bayangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to saboda kifta cewa wai manzo Allah ba kowa bane bai da wanda yake zai yi maka mashi Allah yake roƙo Allah ya saurare ya hankali hatta idza ra'aw ma ra'u har lokacin da su ga abin da mun kai musu da alƙawari shi ne tashi na alƙiyama fa sayalamuna a wannan lokaci za su san cewa man adhafu nasira wane ne wanda yake yana da raunin mataimaki wa aqallu adada sa'an zuwa ne wani ne ke suna da kanancin adadi shi ranar tashin alkiyama ya kai abin da kuke rokar duka kun san ka wallahi wa sallallahu komai kowa ya nabi Allah da kai karshen su watan haji Allah ya ce ya ayyuhan nafu duriba masalu fastabiqu innal ladhina tad'una min dunillahi لن يعلقوا زواركم ولو اجتمعوا لكم وإن يسلبكم الزواج شيئا فيستنقذوا من جل جبين ضعف الطالب والمزنون يلا وإياكم تاني كمثال إن هو رسول المثال وإن دوكيه نسمع بيع الله والله تكيد أتى رسول الله أكيد يكتشي هو كان مواجه سيئسوا على جبلا وسيئا sa'annan bugu da kare ɗan gunki na tsaye idan guda ma ya zai fitta wani abu a cikin jikin gunki ko tulu bai yi kwata bin amma kana kokari shi kamar an tambayi Allah ne me yasa suke kokari to shi Allah ya ce wa ma qadaru Allah wa san girman Allah da ina san san girman Allah da ba su kama gudun Allah subhanahu wa ta'ala innal ladzina tad'una min duni Allah ibadun amsalun فادعوهم فليستجيبوا لكم ان كنتم صادقين الهم ارجل يمشون بها ام لهم عين يبطشون بها ام لهم اذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون فسبحان الله دو ابن داتي قدام ما بين الله ثم بين حلت عين الله اما الله يكير كتراي كتير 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 suna da hannun da suke taba abu da shi ne a wata rahun yanzu kuna ireka wa kullaye wasu gudu kada ka ɗan turuna sai ne idon shi manya-manya a bai ganin kamai da ne biya maka bukata da so shi ranar ta ce da ke ma kasan kowa ya ku ne da na kwana ta ala in adari ai ma adari basari ba ma adari basari in adari basari ba aqaribu ma du'a tun abinda Allah ke yi ku alƙawarin nan kusa yake amma ya ta Allah ku rabbi amma da ko ku Allah ya sa mai lokaci ne mai isa ni ne Muhammadu basari yas'alunaka an isaati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi لا يجليها لوقتها الا هو سقل في السماوات والارض لا تعطيكم يسالونك كانك عفي عنها قل انما علمها عند الله ولكن اكثر الناس لا يعلمون سنة تنبين كلام دابار تاشا الكيما يوجري كيف سليم اما ثم سامك فاتي كمان كيد الله بذلك ويشاور على تاشا الكيما wallahi kuma Allah bai sani ba amma ka ba su labari ya zo musu girshe kiyama akwai irin yuri akwai karamin wanda kullum ake yi yau ba ni ya mutu gobe ba ni ya mutu a har ya zo ya kai randa za a yi babban labariya so shi ba ku ne fili ya samar da shi da kyawa shi ne mai gidan Annabi Muhammad ya ne ke wani ranar juma'a za a yi tashin alkiyama amma wani juma'a ne ba ku ne ke ya sani to shi mazo Allah ya ce kowane juma'a da bitarin juma'a ba wani halittar da ke da gwajiya a kan fere mutum ya girfe ciwo kan shi duk wani halitta yana cikin duniya amma shi abu kan da yake so da kauna shi ba ku shawara ya ce da na biyu ma ya kai wurin gai min salati wurin gai min salati ba a hatar da rai juma saboda da rai juma duk salati ne ke kome masayin kuma da ɗaukar a wannan
idanmu annabi Muhammad idan an ka duka da manzon Allah bin da bauke yake roki Allah Allah na roki ka al'umma na sun mai sadaki wanda ya laifi Allah ya yafe kuma imam da kotu ne a cikin sunan da nuru yace wai manzon Allah sun za ta dace ko wanda ke kai manzon Allah da ke roki Allah Allah ya yafe ba amma dai sai yana ta roki ne shi dai wannan ba wai bai roki ba amma yana ta roki Sheikh tema ka yi kunya kun dire mai gidan ya kira da kunya ro ta mai gidan shi a kasa ko da mai gidan shi mu mai gidan da Allah ko hawo shi ma da mai gidan ko da mai gidan shi ya Allah da mai gidan mai gidan ku ke nan saboda idan manzo Allah ke umirku an hore ni anan Allah ke ya hore shi idan sahabai wanda ke umirna an hore mu manzo Allah ke ya hore wasu bayan Allah wannan shi ne abin da ke nan ba mu sani ba kiyaman yana kusa ne ko yana nesa innahu yarawnahu ba'idan wa narahu qarib Allah ya ce mutane ne suna ganin kamar abin yana nesa amma mu ne muna ganin a kusa saboda shi Allah ya ce wa azfatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa ayoyi dewa ayoyi tashin alqiyama inna sa'ata atiyatu la raiba fiha iya wa ya rabu shatta so shi Allah sa murani na qala ta alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada babbar ku fassara nan na sanna mu je gaba alimul ghaib kun baka san Allah da ake magana shi nan ba huwa alimul ghaib shine sarkin da yake ya san abin da yake ya fake gabar idanun mutane jama'a gaibi irin uku ne wanda yake da cewa akwai Usman wanda take wai akwai gaibi da yake an ga an sai muna da gaibul maji muna da gaibul hadir muna da gaibul mustaqbal idan alqur'ani na wajen gaibi na wajen gaibul mustaqbal muna da gaibul maji gaibi ne baka sani ba amma ya riga ya wuce abin da yake ya faru inda da yake ya wuce kai kana nan ne ana kin mai gaibul mali amma tarihi na iya baka labari kaza ya faru kaza ya faru wani lokaci ma kuma ka ko ubanka ya baka labari ai shekara kaza kaza ya faru abin da ya zama gaibi amma yau ka sani ko ba sani ba sai sannan akwai gaibul hadir da ne kai duka yanzu ka muna zambin da abin da ke faruwa cikin gidan mu masani hadir da ne na faruwa yana tafiya amma akwai gaibul mustaqbal shine abin da ke faruwa ko goje wallahi ba wani sani shi ba قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون كتير سويا كي عند محمد هاي اللي بيش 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 من في السماوات دون خلي تنتكي سما كفا دون خلي تنتكي سما ومن في الأرض دون تكي قصا والله لا يعلم ربيبا ودي سبيب شيري عبد wallahi saboda shi nake muku malumin tafsirin hadisi da suka yi fassara hadisi Abdullah ibn Mas'ud shi kuma malumin wanda yake ya yi fassara ya kwantar da hankali ya dace kuma da fahimta mu shine wanda yake ya fassara hadisin inna ahadakum yujma'u qalbuhu fi batni ummihi 40 yawman dafa da yawm kuma afiyadu qurban 40 yawman ke cikin cikin mun shi duk wani sadai da wasu kasa da yazo mai sadai da wani sannan yusu da ilai da wani shi a kai mai da wa yufa fi mu ya kula bai da wa yu'maru bi arba'i kalimat aw wadu malaika na yaruka abu da abu iski ya rubuta rashin wa ajali da lokacin mutuwa wa amali ya rubuta aiki amma gwana gashi wa shaqiyyu nan gashi ne akwai mai ya rubuta kai dan mutane ko kuma dan aljanna in dai ya rubuta wanda mutane wanda ya shi ma yake ko sai ba jama'a ku ba fa in dai malaika ya rubuta wani dan mutane shi dai malaika ya sai ko sai ba ya san to kai dan mutane ka shi ne mana ko mai ko mai sai ba kuma Allah yake kullu ya da ba fi samawati da wadin kai bai to duk wanda ke sai wani sabo sai bishi ba so shi mun fassara hadisin da fassara bi kutin da malaika ya rubuta a
arzi tinka rayuwar ta bai ni amma din ya kai da shi ka huta ni ko da shi da ni ke ci din ma huta ko da shi ma bi sai ko da ka ka ko da ka shi ya wannan yau ka da babu wani zuwa ya ke bin ji Allah kawai ayan da kake ci ko da ara Allah ke da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san kai ya san kai taki al kiyama da kullu amliku li nafsi nafsi ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون كثير السوء نيدون كينا عند ذي فامين ويوزن الله ولا إن ناسا عند ذي فاروق دا ونم ممنا الأمر بيج كوالي إن قاسم قبيل قتاش كجين قاسوا دا عند ذي فاروق قاسوا ba da ni ka je ka suwa wannan ka ka suwa amma ni ma ba san dai ba ma kuntu bi amin al rusul wa ma adri ma yufal bi wala bi bari ya fito an ba ba abin da yake ka da ni gobe ba sani ba sha sha sai wanda wasu al qur'ani ba wai kuna da shi da wanda yake bi san abin da yake ka da shi gobe ba tawaju an ci mai gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da farko sa'annan kuma da ganin girman annabi ya yi ba an kashe shi bane annabi Isa da kai shi ba kunje ko kashe shi bane Allah ya roƙe shi ba ce ba wallahi ke ni ba sai ba ko kashe ni za ko bi ke ni ba sai so shi ba ta da bai da fas la ya Allah ne ba ko ko in ya shafi na gai guda biyar ba wanda yake ya sani shi ba ya ga kuke shi ko sunan ruwa inna Allah ya dauke da wasa wa yunadil nas ويعلم ما في الأرض وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس لو وضع عليك ما في علوم ما علم محمد وضع ويرتعني في ما ودي سنكسك يشير قومي كتي كني زكوري أباك ودي كي أسيش لو كنت تاشي عنك يا أباك ودي كي أسيش وينظر الكيس لو كنت تحجر يزي سوكو تأول تحجر يزي سوكو awo kaza kishi kaza buga kaza kishi wallahi ba wani kishi ba wa ya'lam ma fi al-arham da ma tabbata ro ki ciki aka tabbata lalle ta ro ki ciki wata daya ne wallahi ba wani sa mun dai fira wa ma tadri nafsu ma za ta kasu gada wallahi ko ba bi samu ne shi kada shi ko ba ko ya wasali wasali ne shi kada وما تدري نفس بأي أرض تموت ما بقى عندي سند ذي والله أنا جاي ما كنت ماسك لا كنت ناسي عن الأشياء كارو ماسك ما بقى كنت شو ماسك نيا كذي ما عندي كلا كنت ماسك ولا لا كنت بقى كنت ماسك أمور أشياء كارو ماسك أما بقى سند ثو شيء في كل بيان في بقى ماسك ده القرآن هنا فسر الله بسورة لكن في سورة القرآن شيء كاو كيس عن النبي سليمان هي كي بقى النبي سليمان مرايت wai goge da shi cikin fadawa ke malaikar mutuwar da daya cikin fadawa ta nufi ma shi suna ido da ido ke shi kan jikin wannan babu Allah ya tashi ke ya tashi ya ce na fiye magana da annabi Sulaiman da su mai jina sawa ba ko ke dan na isa yau ga kai ne ke tashi so ga gana da kuna yace wallahi sai kan jikina ke tashi ba ko ka ga mutum ido da ido ke ka san da miki na ya tashi ko wani ya zo gurin dan ya zo ya ce wai ba fara zuwa ba wallahi wallahi ko mutuwa ke ce ma annabi ma na rasa Allah saboda me yazo dan yanda yake kadi ne wallahi bai so ba ya ba so ba wasu kudayya to shi da ina neman alfarma ne kan arista gudu ruwa sharo ana sai wani abin da yake roƙa ta da gare ka saboda Allah saboda Allah ina so a bar iska ya kai ka ai suna ta cikin kada ko falasti a ke shi tan ka sai ni ne a ke da shi sai ni ne ya huta ku da ya wani sharan bala da
معلم. شيخ انا قاعد ما بقدر اشوفه، شيخ لا يبقى شيء، شيخ انا في ورجل. هل هذا في باقي يغان وراه الله. سو شيء ده اكا شيء ده انت وكنا ده والله قبل قواس. بالله كيف ما كان غريب قوا. يلا يا غريب. وأما شيء هذا عند ذا أقول بتفين أشيء عند هو بيجي ولا وما كان النفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ولا ولا ما يموت هو إلا إذن الله أبي بتعرف ماله أبي يجي وما كان النفس أن تؤمن إلا بإذن الله وما كان النفس أن تموت إلا بإذن الله ولا ما يموت هو إلا إذن الله إيماني شهد سلم الله بإذن الله هكذا موتوا ما شهد سلم الله بإذن الله سوى شيء كيمان لبي باك إيه ربص وكل شيء إيه إيمان هو يزمو كما يندر كبيت ما يوا هو الذي خلقكم فبيكم كافرون الله بمتان الله خبير هكذا الله يبقى يجيس التقابل شيء يعني كيف أجكم أو يتافرين أجكم هو أبا يبقى سوى شيء باب وديكي يا سبيل شيء الله وإنه فاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رب ولا يابس إلا في كتاب مبين وشباب وديكي يا سبيل شيء الله تؤمني الله فريد ممالك مجيب الله إلا من يؤتى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رشدا. فإنه كثام قدما تمتاني كينا وتوهم بقفا أو بشيك شيء بقسليبا بادولني بسلقويبا بادولني بسلقويبا هذا نابر مقرد آية فرقوني سوود متنبتر مكاشي وعباب قديك إلى سبيل شريوة أما آية نبي روشة الله شيء إلا من يرتدى من الرسول شيء دي وانت ألا يتدى شيء مميزة إشينا من سوء أجك من سنة الله رمى النبو عمد شيء هو شيء دي وانت ألا يتدى شيء ذابيشنا يعني مكاشي وشيء إلا يهبي يسومنا أبنبي أما بعد يسومت بالكبر كما أن نمان نمو حقر إنا لك كبير سابت ذي فعل الله أما الله تعني بشد غرق تغير سوى شيء جماعة بجين أو كي مطلق الغيب لا يعلم ما قد يقول كي سكيها كبير أبقى ودي سنشي رأي أما أبقى ولي سؤال أبقى أي إنت سابين عن أي يزو يفتي مزو أن لا يسكي إيكي بطنب نساء كاسيات وغاريات ومائلات ومميلات على رؤوسهن أسلمة البخت المائلة لا يدخل إلا الجنة ولا يجن بها مثل الله صلى الله عليه وسلم إيكي أقلقوا إن سماتا أفن عداش على الكرام سنة تفيا خسائي أما كنتوس في تفيا لو كتن السحابي مبا دون يا دون مثل الله رؤوس إجرام غلاجي سبود هرچين كافو جيما macam itu nasi atau lebih ni ini dia kan, tidak lebih. Kau apa ni? Tidak tahu kan? Baca masa ni, tidak tahu kan? Siapa anda yang jual kerja siapa? Asal macam itu ada fia, dia ni cuma, wajib dia ni mahu dia kita tu berpenggila, apa yang dia faham dua? Penggila. Hey, itu berpenggila tu. Dia apa nak cuma masalah cuma awal dia, macam nak cuma dia ni berpenggila tu. Kata Yanzu penangkang-nangkang kau dah safan-safan enak tu wana kau tekan ya selara wang tak bagi bini mazul Allah yang jemaah wa beneran apa mazul Allah lah dia cikgu safan malai kan bazaf wa kerja mazul kembali tu tapi tu kisu kembali nak nanti furata cakap kira nak orang lah anda bingkana kira kakak lo kecil amai ulwahi kira Kami datang bayikan kepada hakikat. Wanita itu, awak apa orang kecil? Yang sekarang itu ukasha mana? Ukasha dia kira ada orang ada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah ini beri nama yang dikenal masyarakat. Ada nama Musa Ibrahim.
Allah ya sa ni ciki ce kana cikin cikin wani koyi dai cikin wannan ku zan ce a saboda kabiha ana kan sun guda ne an ka nuna na fadi ya fara an ba ku fahimta yin hakan an ku hana wani mu ba su fahimta ku ga an ku hana cikin don ku malumma mun ku hana sun wahan da ku su wahan da mu saboda Allah ya ne malami ga malami sai bar kullun na mai addu'a wai nan yusin hada din illa al-ansar ya fi mun tajima wata abin da ba ta ba addin shi ne rabbi sani hadisin kare sani fikin kare sani tafsirin kare abin rabbi rabbi ne shi a kuma ya wai ku fara na shi cikin unguwa ko shi wani biya da aya kai ma kana almajiri yanda ke fahimta da shi ma kai ke fahimta ina malami na malami ku fahimta fa kai da ka ta yi karatu ka da amma yanzu kai dan kasuwa ne ma karanta aya ko wallahi wa kana dan fahimta shi kada ka fahimta shi ma ne ko yake ku wallahi wa shi fa sai yanda kai ma kasari ne yanzu ina mun ke kai amma ka samu malami da yake baka me yasa Allah bai ce ku wallahi wahid ba yake ku wallahi wahid shi da aka yi kada yanzu za ku fara tunani menene farkon bayanan da aka rubuta to da aka ce wa la kami isnai ko واحد اثنين ثلاثة أكي أحد الفا معنى واحد بين مرقب واحد بين مرقب الله إن با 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 يكبسش با يرباش إنا سيجي وكا ألم با إلم أن إلم أن لا نعنى با سبودة الله نعنى أبي تسمي أبي تريني تجي هو بكرم بلي Isa Allah ni Allah Allah ni Maryam ke amma kuna wa Allah gudan ta ba ke garash so shi bai Allah kuma muna gane irin haka mu fona to Abbas kuna da hotel kafin ya musulunta gas wata da wata Abbas kuma Abu Bakar baba annabi baba annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi ne mazan da shi kira kuma hakan baba kai baba kai ko baka bane ira cikin madina makkah shi zai bar makkah shi ko madina ke yake da matan shi ken ga muhammadu da kuma muni amma an ba mun bar ya bar duniya ba za mu samu kiya to inda da mu bar ya bar duniya abin da mu yi amma ya kai ne kuma je bar dawo ba na kashe so shi ba kujin ba cikin dare dare ya tare ya ce mata ga kujin ba ya tone rai ya sa wannan wani ayi kujin ba kuma misali ne ku ce kan dare ku yi rubutu ga kujin mun ban dawo ba ina da ke da ya ba na ba yi ba sai za ku yi rayuwa mun kula dawo ba wannan don asiri sakari na da ke yace wa zan fara yi da mama da ba amma ne sai ya yi ba ko ba ko da aka je ya kin bada ya kama shi Abbas bin Abdul da kama Abbas bin Abdul jini fa jini jini ne jini jini da kama Abbas bin Abdul Muttalib sabai suka ke fito a mai wallahi mu Allah bai fara ba mu Allah ya kwada ya shi ko Allah ya da aka tambaye mu Allah ya ba mu Allah kan ka samu kai fara Sheikh Abbas, Abbas. Da uwa ba na yana da kai. Da uwa ba na yana da kai. Shi suka ce shi ne zuwa kan ne bari mu je kwance shi shi wanda yake a inde ko kwance shi kwance ko ba. Bai ne da kwance ko ba na da kai. Ni ko kwance shi kwance ko ba. Su kuma yanda wallahi ya ba ji rashin nan ba su ya su ba shi. Shi aka ya ko kwance su cikin da aka sare su. Garin Allah ya waye shi aka yi shawara kowa ya kawo abin da ke kawo sa da ake a fashe shi mara ya ka kowa na baya ba ne na bayar ba za a bayar ba za shi ga ta Abbas shi Abbas ya ce Muhammad ya kasa ni talaka ban da komai yadda karar mu maka haka nan muke har yanzu gara ma lokacin da ke maka shi annabi ya ce mai ba ka da abin da za ka fahimci kanka ya ce ke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake to 100 million da ka doke cikin dare lokaci kaza ka gina rami wuri kaza da matan ka da iyayen ka kaza kake musu kaza kaza wannan fa ko sheshi ashhadu an la ilaha illallah
cikin tamilin nan ko ya san 5 million ke kuma su a cikin 5 million nan ko ya san 1 million ke abawo a cikin 1 million nan kuma gidan alaji wani ya san alaji kaza ke ciki ko ni Allah ya riga ya san ya ke ko me da sai babu abin da yake mu ya da Allah Allah ya san ko ba haka da mu Allah ne ko ko wa misali da ta ta kiyo inna ma hiya a'malukum usima lakum thumma uwaffiyukum iyyaha فَمَنْ وَجَدَ خَيْرًا فَلْيَحْمَدِ اللَّهَ وَمَنْ وَجَدَ غَيْرَ ذَلِكَ فَلَا يَلُومَنَّ إِلَّا نَفْسَهُ duk wanda yake ya aikata alkhairi to in ya ga alkhairi ran tashi alkhairi sai kuma shi ya aikata wanda yake kuma ya wani abu daga kuma kada ya rike kowa shi ya aikata saboda Allah rabba wa jalla min dalil kuma yake da ba aswali ne ya yi bare inni haramtu zulma ala nafsi waj'altu bainakum muharrama kayyibi ya kuma yi na ni Allah na karanta wa kaina zalunci ban ci gaba ina ba ni haushi na Allah ba ba shi ba balle a mai rabba Allah bai ba so shi ya karanta wa kai shi zalunci sannan ya sanya zalunci haramu ne sakani shi Allah ke kada ku yadda ku zalunci to mu shi ne annabi Muhammad Muhammad ya ce in karshen zamani in ya kai in zalunci yayi wa kaka ya tafi zaman zalunci kai da kai zalunci kada ka yadda kai a zama a zalimi amma mun kan nasa yin jibirin da ke bibi ya kai ka ba ka hakuri in dai ka yadda akwai tashi na kiyama la tafdi man bi da ma kunta muqaddara fa zatu yarju wa qahu ila nadi ala mu'ina tawal wa zuhu muntabiru yadu alayka wa ayna dadi da tarbi ka kai wasa ka zalimi ko da ka da ko yin zalimi saboda karshen zalimi da nasa ne kana kwana wanda ba zalimi ina fadi wa Allah Allah ku bai wa wala ansuran dan mazdur wala wadain na ta mai wanda yake azalti ko da bai shi fara da wanda yake da kashe ne eh so wanda jin Allah ka ba mu bai so wanda man ban da kashe ne bare ku Sisi ini, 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 sisi ini,